To mai sauraro barkanka da zuwa, sannunka da jimurin sake kasancewa a cikin wannan tasha tamu ta Arewa Sharhi TV. Mai sauraro ka gyara zama domin jin wannan cikakken shirin namu wanda muka zo maka da shi. Amma dan Allah muna roƙonka, idan har wannan shine zuwanka channel ɗin nan na farko, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za ka dinga samun sababbin shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Yanzu gwamnan jihar Kano watakan Abba Kabir Yusuf ya yi zazzafan martani na ganin yadda al'umma suka fito suna ikirarin shi ya fitar da Murja Ibrahim Kunya, domin kuwa ya fito ya yi magana a yanzu wanda yana cewa ba shi da sa hannu wajen sakin Murja Ibrahim Kunya daga gidan gyaran hali, domin kuwa al'umma sun yi ca a kansa wajen suna ikirarin shi ya fitar da Murja Ibrahim Kunya daga gidan gyaran hali. Ya fito ya yi zazzafin bidiyo wani yana faɗa, domin kuwa shi bai san waye ma ya fitar da Murja Ibrahim Kunya daga gidan gyaran hali ba, wanda har yana ikirari idan har ya dawo daga Saudiya to za a dawo za a yi bincike wajen ganin wanda ya kubutar da Murja Ibrahim Kunya daga gidan gyaran hali. Cikin bacin rai, gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf yake ganin wannan zafafan martani, wanda yana cewa duk wanda aka kama da sa hannu wajen fitar da Murja Ibrahim Kunya daga gidan gyaran hali to shi ma zai fuskanci hukunci mai tsananin gaske, wanda har sai ya je ya nemo ta ya dawo da ita, ko kuma shi a ɗau tsatsauran mataki a kansa. Wanda Abba Kabir Yusuf gwamnan jihar Kano ransa ya yi matuƙar ɓaci wajen ikirarin da al'umma suke yi na gama da cewa wai shi ya saki Murja Ibrahim Kunya, domin shi ya yi ikirari wanda yana cewa bai san taya aka saki Murja Ibrahim Kunya ba, domin ba sa hannunsa a ciki, sannan kuma bai san ta ina aka bi har aka fitar da ita daga gidan gyaran hali ba, wanda aka bada belinta